Biya ɗan tunga na sake dawowa. Saƙona na yau abin 'yan kasuwa ne, domin na ga su laɓe da gusuma suna harbin karsana. 'Yan kasuwan mu ku ji tsoron Allah, kun ƙara mu kaya tsada kun sa talakan yin kuka. Da an magana sai ku ce a rufe ƙofa, wace ƙofa aka rufe? Mun sani dama hakan kuke so. To ku sani mun daɗe da gane haka. Kuna amfani ne da yanayi don ku cuci talaka. Allah sarki bawan Allah, talaka kullum buri ne ya samu abin da zai ci. Kullum akan bauta yake, wani ma sai yayi da ku ya ci abinci. Shi hakan bai sa ku tausayi ba? Ku kullum burin ku cimma manufar ku, san ba ku tunanin halin da za ku jefa 'yan uwanku. To ku sani Allahu kiwo ya baku, kuma akwai ranar da za ta zo da za a tambaye ku. In ba ku tausaya ba me za ku ce wa Allah? Kun daga farashi ne saboda an rufe kofa? Ku ne tauye ma'auni don ku za ku saya ku kara zurfi. To Allah dai ya kyauta. Saƙona na ƙarshe akwai ministan 'yan kasuwa. Don Allah ka binciki 'yan kasuwanki ya suke da talakawa. Farashi kullum hawa yake yi, mun kasa gane me ke faruwa. Shawara ta a sassauta a tausaya wa talakawa. Ba umarni nake ba, shawara ce a matsayina na ɗan uwanku musulmi.